Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata tau, ina maza masu kutaren hannu, ina maza masu hannun jarirai waɗanda ba su badawa, hannunsu bai buɗe balle su bada. To ga magani na karɓa ne, na amsa ne, da ruwan zafi ake shan shi, masu ɗan gumi-gumi. Insha Allah in ka siyi ina gaya maka yadda za ka yi aiki da shi, ko wani ɗan uwanka wanda bai yana da kana son ka amsa, ko wani magajinka, in dai amsa ne karɓa ne bi iznillahi ta'ala, shaf ne insha Allahu. To dan Allah mata a yi hattara, in dai kun san namiji bai da kakku yi amfani da shi, don duk inda zai nemo su sai ya nemo, yana aiki da akwai. Kakku yi amfani da in mutum bai da, ka sha magani da sunan shi ka tai ka aikata, mutum ya tai ko ta halin kaka ya tai ya nemo. Ni dai ban ci ba, duk abin da za ka yi shi tsakani da Allah insha Allah. Amma in dai karɓa ne ka amsa, in Allah ya yarda komi rewa. Sannan kuma magungunan mu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajen mu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar kayi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana akan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 091 24 27 11 80. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye, domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 4999. Ga mutanen Nasarawa lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.